Allah ya sauka maka da littafi wal hikimata kuma ya sauka maka da hikima. To in ka ce mani wannan hikima tana nufin hadisi, kuma Allah ta yi wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, Allah ya sauka maka da littafi al hikmata sai ka ce hadisi ne. To tambayar da zan maka shine, ya akai shi cikin alqur'ani ba a samu kuskure ba, ba a samu da'ifi ba, ba a samu makazub ba, ba a samu ma'alul ba, ba a samu shazi ba, duk abin da ke cikin Qur'ani sai ya zama gaskiya, amma cikin hadisi sai ka yadda ciki akwai ƙarya, akwai mai rauni, kuma bayan wa anzalna alaykal kitaban nan wal hikmata, Allah tare ya ce ya saukar da abu dan ni ciki aka samu na ɗayan wahayi na farko ya zama duk abin da ke cikin gaskiya ne, ɗayan wahayi kuma aka samu da ƙarya. Wa anzalna alaykal kitaban, tunda dai Allah ne ya saukar, tambaye shi ne abinda Allah ya saukar dan ne aka samu wasu kuma suka rika tacewa suna yi da ƙarya, abinda Allah ya saukar ne ake tacewa ana yi da ƙarya. Ya kamata mu kalli ayar da kuma mu yi hankalin mu. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, Allah ya saukar da littafi kuma ya saukar da ni al-hikma. Kana nufin yanzu duk abin da ke cikin Bukhari da abin da ke cikin Muslim in ka ce Allah ne ya saukar da shi, yanzu tambayar da zan maka, akwai tarihi na hadisin da in ka taho za ka tadda hadisi ne munqati, akwai hadisi wanda kuma shi muttasili ne ya isa, akwai kuma hadisi wahidi, akwai hadisi shazi ne. To yanzu cikin waɗannan abubuwa da aka karkasa aka ce akwai mai inganci, akwai kuma hadisin da daga sahabi yake tsayawa, daga sahabi wannan hadisin ya tsaya can, akwai marfu'i. To in ya zama hadisi ne marfu'i, shi ne za a ce ya isa, an isa da isnadin shi ya je zuwa ga manzo Allah. To sai aka ce kuma da hadisi ya zo shi kuma ya tsaya iya zuwa ga sahabi, daga nan ba a ƙara jin wannan labarin ba. Kamar yanzu misali hadisin nan na wato na subadata qaumin fa bada qa'iman na Huzaifa, wanda ya ce shi ya ga manzon Allah akan wata bola, ba ma fata mai ta maimaita wannan magana, sai ya fi tsari a tsaye. To iya shi abin ya tsaya a kai shi wannan zai tsaye ce ya gan shi. To tun da ka ce min shi hadisi wahayi ne, idan ba zai wannan magana ta tsaya da aka tashi wahayi shi ne mai ce magana ya gaya mai kai ce ya ga mun sha wahayi ne aka ba wannan wahayi. Ka gane karatun nan da kyau, shi ne zai cikin hadisin ba inda ya ce annabi ya gama cewa ya ganin shi yayi, kuma hadisi ne. To tun da ganin shi yayi sai aka ce hadisi ne, kuma ya iya kawo zai ba. Tambayin ne shi ne, shi ita wannan magana wa aka yi wahayin wannan magana? Allah sa kun garwa abin da na gano. Duk cikin magana shi ne zai ba bai ce manzo Allah ya ce